Iwa, zaki magana? Hamsa. To. Oya, muna jinki. Ha, sai a shi da smile. Allah, ta ga mijinta sai mulmushi take. Inda ka kasa yaro ya ga gyada. Gyadan ma irin motsin gemun nan, ta soyo. A'a. Na my daughter. Amarya, Amarya Abbas. Amarya Abbas. Kai. Hamsa. Ba za ku tafa ma Amarya Abbas ba. Kai. Kai. Ina kwana sa? Lafiya my dear. Na gajiya sa, na gode. Ina kwana dukkan wanda yake cikin gidan nan, ina kwana. Da na waje ma. Da na waje ma duka duniya. Duka duniya gabaki ɗaya masoya na ina gaida ku, ina kwana, an tashi lafiya. Hey, Husaina celebrity. Na gode sosai da kuka taya ni, kuka jajanta min abin da ya same ni. Duka duniya gabaki ɗaya musulmi da kiristan, na gode, alasaka da alkhairi. Ba zan taɓa mantawa da ku ba, yanda kuka nuna kuna so na, nima ina son ku sosai. Na gode ku sosai. Ba abin da zan ce wa dadi sai dai alasaka mai da alkhairi. Allah baka abin da kake so, Allah baka gidan aljanna, Allah kare ka daga dukkan mai sharri, dukkan abin ki Allah ya kare ka, Allah kare ka daga sharran karfe, iyalanka Allah ubangiji ya tsare su da tsarewarsa, Allah ya kare shi da kariyarka, dukkan mugu ubangiji Allah ka dode mai idansa sanda zai ganka, ya Allah ka tsare ka, ka kare ka, Allah ka kare zuri'arka, Allah ka kare ka gabanka da bayanka, dukkan wanda yake cikin gidan nan ya ubangiji Allah ka tsare shi, Allah ka tsare shi, Allah ka baku abin da kuke nema duniya wa lahira, iyalanku su ma Allah ka kare su, Allah ka tsare su, Allah ka sa su zama su ma masu tausayi ne. Na gode sosai, na gode. Allah saka da alkhairi. Da ina ta kuka ni kadai, ashe da kuka zo kuka taya ni, yanzu na ji daɗi. Ba taɓa tunanin zan yi farin ciki ba, da kukan bakin ciki nake yi wallahi, amma yanzu wallahi ba na kukan bakin ciki, kukan farin ciki nake yi. Da a halin da na ga mijina wallahi ina son shi haka. Siman ya haƙuri. Da halin da yake ciki zai rike abuna. Ya haƙuri. Sun kore shi, sun fitar da shi daga gate, ko sun nuna ba na son abuna ne? Wallahi ina son shi. Hakan da suka Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Na gode wa Allah. Kan ba na ce ki haƙuri ba. Kullum kina kuka, ina ba ki haƙuri kuma na ce ki haƙuri. Oh, let's appreciate. Well done, Seaman. Allah ya maka albarka. Na ce ki haƙuri. Allah ya maka albarka. Thank you. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ki zauna, ki yi haƙuri, ka zauna kai ma, ka zauna da ita ne in kana son ta zauna, kai ma ka zauna, ya haƙuri. Ya haƙuri Siman. Ya haƙuri. Akwai cosmate ɗinka ma suna son su zo su gaida ka zauna don Allah. Ya haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri, zauna. Husaina ce fa take maka magana, yawwa. Don Allah zauna Siman. Don Allah ka zauna, don Allah. Jama'a ku tafa mishi. Now she be the only person where they fit understand them. And now she be the only person where him they understand. How many of us go get luck, get this kind of wife? How many of us? Some women, one year, they don't work out go. This one said, we no resemble something where you go ever escape. 2 years, 3 years, 4 years,
5 years, 6 years. Kai, how about Allah? Let's appreciate this woman. My brothers, my sisters, that our sister Fauzia D. Suleiman, that money where she talks say they contribute 2.1 million naira into her account. I don't send the account of my daughter Husseina. No be break at a family account I send. I collect Husseina account, send them to them. Make we hear from her whether she don't receive. Assalamu alaikum. Na gode Fauziya D. Suleiman, na ga alat miliyan 2,100. Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi. Ubangiji Allah ya kare ki. Dukkan wanda ya bada taimako na, wanda na sani da wanda ban sani ba, wanda ya zo ta karkashin ki da wanda ban zo, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba su abin da suke nema duniya wa lahira. Na gode. Sannan wayanda suke banda ita, wayanda suke tara kuɗi da sunanki, kin sa su? Ban sa kowa ba. In muna son a tara mata kuɗi, da kanta za ta karanta account number